To, bayanin zuwa umaran namu ne. Masha Allah. Mun haɗa kuɗin jingim gashi na a jikinmu, amma kuɗin in naira ne. Ba mu san in mun je Saudiya ba ya za a yi mu samu canjin da za mu yi ɗan kwalam da makulashe to kuma shi ne abin. Abinda nake so da kai yau, da zarar kun sauka a ƙasar Saudiya, kar ku yadda ku lamunce wani ku ce za ku ba shi kuɗin ku ce zai muku canji kowane da shi a ƙasar Saudiya. Ingantacce na kirki mai aminci ɗan amana wanda ya san sana'a waya ɗaya ne a ƙasar Saudiya shine Alhaji Musbahu Daura. Ƙwarai kuwa Alhaji Musbahu Daura ta Dija. Ai babban ɗan canji ne a Saudi Arabia. Yana nan a Land Premium Hotel. Duk mai sanya canji idan kana da dola zai baka naira. Idan kana da sefa zai baka riyal. Idan kana da naira ma zai baka riyal. Kai duk kudin duniya da kake da shi zai baka kudin da kake so yana da su. Kuma ba a taba samun matsala da shi ba. Hajji uku muka yi gurin shi muke canji mun tafi da naira daga nan Najeriya. Saboda haka kudin ku da kun je ku bar shi nan ku yi mishi transfer daga nan wannan naira ai mai transfer. In aka yi mishi transfer ta shiga yaji account kalan sai ku je ku karbi riyal a hannunsa. Ikon Allah. Take ku shi ke dan ciki lafiya baka lafiya. In mai son ganin shi mai son ya canjin kuɗi kowane iri ne to ku je ku same shi a Land Premium Hotel a nan a Saudi Arabia. Sannan lambobin Alhaji Musbahu Daura dan canji ba boyayyu bane suna nan a ko ina za ku same su.